ina ma sarakai na ku biyu godiya sakamakon wannan kokarin da suka yi da ya bada. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, na shaida lallai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wanda Allah ya shiryar shi ne shirye. Ya Allah ka shiryar da mu, wanda Allah ya batar babu mai iya shiryar da shi. Ya Allah kada ka batar da mu. Ya ku bayin Allah, soyayya da ƙauna da yanwataka ta musulunci tana kiran mu. Duk wani buri da muke da shi, da wannan soyayya ne za mu iya cimma wannan buri. Ya ku bayin Allah, soyayya ta musulunci ta fi ƙarfi fiye da yanwataka ta jini. Soyayya ta musulunci ta fi ƙarfi fiye da a ɗauki zinari ko azurfa a baka, domin ita wannan soyayya ta musulunci, in ji ina son ka ba don komai ba sai saboda kai musulmi ne, kai ahlus sunna ne dan uwana, kana tsaye akan hanyar Allah, kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyar wannan ni kuma in ji ina ƙaunar ka a cikin raina. Ibada ce da Allah madaukin sarki ya umarni da ita. Allah madaukin sarki ce innamal mu'minuna ikhwatu. Abun sani kawai su mu'minai ɗan uwan juna ne. Duk lokacin da kaga mutane na faɗa tsakaninsu, suna gaba tsakaninsu, wannan na sare wannan kafa, wannan na cin dunduniyar wannan na so ya ga bayan wannan, to alama ce ta wannan gungun ba gungun masu imani bane. Su masu imani, wannan yana son wannan yana kaunar wannan. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani suka aiki na kwarai, to tabbas Allah mai rahama zai sa soyayya a tsakanin su. Idan ka ga babu soyayya a tsakanin al'umma, kowa na jin haushin kowa, zaman marina kowa inda ya sa gaba daban, to alama ce ta wannan jama'ar ba su imani suke aiki da kwarai ba. Allah ka ba mu ikon imani da aiki na kwarai. Ya ku bayin Allah, ita wannan soyayya tana ba mutum daraja babba a wajen Allah madaukakin sarki. Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune tsakanin sahabbansa, sai kawai aka ga yana fara'a, yana murmushi, yana dariya. Ba san abin da ya faru ba. Umar dan Khattab yana wurin, sai na Umar ya zo ya ce ya Rasulullah, kai kadai kana fara'a, me yake faruwa, me ya daɗi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata ƙabiya da za ta faru ranar tashin alƙiyama. Jibril ne ya zo yanzu ya bani labarin wannan abin da zai faru. Abin da zai faru ne shine sai ya ni fara'a da murmushi. Sabai suka ce ya Rasulullah, me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani musulmi zai kai ƙaran ɗan uwansa musulmi a gaban Allah ranar tashin alƙiyama, saboda ɗan uwan nasa musulmi ya zalunce shi a nan duniya. Sai ya ce ya Allah, ka karɓa min zalunci na da ɗan uwana ya mu. Sai Allah ya faɗa wannan azalumi, to ka ji ɗan uwanka ya kawo ƙaranka, kuma nan kotu ce ta adalci, ka zalunce shi, to zaluncin da ka masa ka mayar masa da kayi shi. Sai wanda mutum ya ce ya Allah, ban da lada ko ƙwara ɗaya, lada ta duk ta ƙare, na cuci mutane da yawa, duk an kwashe lada an raba musu, ban da lada ko ƙwara ɗaya da zan bashi, ya za in biya shi? Sai Allah ya faɗa wanda aka zalunta, to kai ka ji dan uwanka ladarsa ta kare, ya kake so ya biya ka? Sai ya ce ya Allah, to ai ina da zurbai da yawa, sai dan akwashi wasu a dan lafta masa ne dan samu sauki. Da manzo Allah ya faɗi wannan magana sai ya sadda kansa kasa. Da ya dago sai aka ga hawaye suna zuba idanun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama kenan, ranar da kowa yana so a dauka mashi kayan sa, nauyi ya masa yawa. To a wannan lokacin sai Allah ya faɗa wanda aka zalunta, ya ce daga kanka sama mai ka gani? Idan ya daga kai sai ya ga wasu irin gidaje, benaye waɗanda aka gina su da zinari da azurfa da lu'ulu'u suna walƙiya a sararin samaniya. Sai ya ce ya Ubangiji, na ga wasu kyawawan gidaje, benaye da aka yi da zinari da lu'ulu'u, wa ka tana dawa? Annabawa ka tana dawa, ko siddiƙai ka tana dawa, ko shahidai ka tana dawa? Domin waɗannan su ne manya a cikin al'umma. wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina
wa suna ulaika rafiqa. Annabawa da siddiqai da shahidai sun fi kowa daraja a cikin al'umma. Daga annabawa sai siddiqai, daga siddiqai sai wa sai shahidai, sannan a zo kan sauran bayi. Sai Allah ya ce masa a wannan ba da annabawa bane, ba da siddiqai bane, ba da shahidai bane, na wanda ya cancanta ne. A kasuwa suke, ya dogara ga wanda yake da kudin sayarwa, ya dogara ga wanda yake da kudin da zai saya. Sai wani mutum ya ce ya Allah, sama da ƙasa wake da kudin da zai sayi wannan gidajen? Sai Allah ya ce kai kana da abin da zaka iya saya. Me nake da shi ya Allah? Allah sai ce zalunci da dan uwanka nan ya maka, ka yafe masa shi da kudin waɗannan gidajen. Nan take wannan mutum zai ce ya Allah na yafe masa. Sai Allah ya ce to duk da ladarsa ta kare, bai da lada ko kwara daya, amma ya ci albarkacin sulhu, kama hannunsa ku tafi aljanna tare. Shi wannan ya shiga aljanna bai da lada ko kwara daya saboda albarka ya yi sulhu da dan uwansa musulmi. Da annabi ya bada wannan labari sai ya faɗi wata kalma, ya ce ku ji tsoron Allah, idan ƴan uwanku sun saba da juna ku musu sulhu. Allah da kansa yana yi wa masu imani sulhu a ranar tashin alkiyama. Me wannan yake nunawa? Abin da yake nuna dole mu so juna, mu kaurace juna. Ba dole sai ni ke ciyar da kai ba, ba dole sai kai ke ciyar da ni ba. Wannan kalma ce ta jahiliya, ai ba shi ke ciyar da ni ba. Wa ya faɗa maka sai ya ciyar da kai za ku iya wantaka ta addinin musulunci? Kabarinsa daban, nawa daban, na kabarinka daban, nashi daban. In baka so ka sha wuta a cikin kabarin naka, to ka yi kauna da soyayya da ƴan uwanka musulmai, ƴan uwanka ahlus sunna a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ɗan uwanka yana cikin neman taimako, kana da hali taimaka masa. Ya shiga halin musiba, yi masa jaje. Ya shiga halin murna, ta ya shi farin ciki. Ya shiga abin da za a tausaya masa, tausaya masa. Yana buƙatar gudunmuwa, in kana da hali kawo masa gudunmuwa. Ba wai magana ba haushe wai in gema ɗan uwanka ya kama da wuta, maimakon ka kai gudunmuwa a kashe, a kai dai kokari ka shafa wa naka ruwa. Idan dutse jifa ta wuce kanka, kan kowa ma ta fada, ba matsala ba ce. Wannan kalmomi ne na jahiliya, ba kalmomi ne na addinin musulunci ba. Ko ta tsallake kanka, yi kokari ka ga ta fada kan wani musulmi ba. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, duk sanda Allah ya wajabta abu, to duk abin da zai kawo wannan abin ya tabbata sai Allah ya karfafa mutane gwiwa a kai shi. Da Allah madaukakin sarki ya ce dole mu so juna, sai ya shar'anta mana abubuwa da yawa. Daga ciki akwai sallama, dan tana ƙara ƙauna da soyayya a cikin al'umma. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma sai kun so junanku. Manzon Allah ya ce nuna muku abinda zai sa ku so junanku, to ku yada sallama a tsakaninku. Kenan sallama tana ƙara soyayya a tsakanin yan uwa musulmai. Shi yasa addinin musulunci ya kwadatar da kyauta. Manzon Allah ya ba mu labarin maganar Allah a hadisul qudusi cewa soyayyar Allah ta tabbata ga masu yi wa juna kyauta dan Allah. In ma kyauta dan Allah, kamar kyauta dan Allah, ba wai ka zubar da ruwa da dan ka taka dan shi ba, dan Allah kawai kai domin neman lada wajen ubangiji. Wannan yana ƙara soyayya tsakanin al'umma. Haka ziyara dan Allah, in kai ma ziyara dan Allah, ka kawo min ziyara dan Allah, yana ƙara soyayya tsakanin yan uwa musulmi. Manzon Allah sai ba mu labari cewa an taɓa samun wani mutum ya tashi zai kai wa dan uwansa musulmi ziyara a wani gari. Yana tafiya kan hanya sai Allah ya aje masa wani mala'ika. Sai mala'ika yake tambaye sa, ina zaka je? Sai ya ce zan kai wa dan uwana musulmi ziyara ne a wannan gari. Mala'ika ya ce gaisuwa kawai zaka je ko kuma akwai abin da kake so ka samu? Gaisuwa da roƙon iri, in ji malam Bahaushe. Ya ce babu, musulmi ne kawai dan uwana yana son Allah, ni kuma ina son shi dan Allah, shi yasa zan kai mai ziyara. Sai mala'ikan ya ce to ina maka albishir, ni ba mutum bane, mala'ika ne. Allah ne ya turo ni in gaya maka cewa yadda ka so wancan musulmi dan Allah har za ka kai masa ziyara, kai kuma saboda wannan Allah da kansa yana son ka. Me ya kai dadi a duniya kamar a ce Allah yana son ka? Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka ya fi dadi fiye da ce ya baka aljanna. Domin aljanna abu ne kwara daya daga cikin abubuwa sama da 1000 da Allah yake ba masoyansa. Ya Allah ka sanya mu cikin masoyanka. Ya Allah ka ba mu alkhairan da ka tada dawa wato masoyanka. Ya ku bayin Allah, inna Allah amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikati fa qala jallat qudratu inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم وصلوا صلاة المودع يرحمكم الرحمن. الله أكبر.